Komis, ya isaba. Chang, ansa musuko. It's okay. Assalamu alaikum. Masu jinya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna roƙon Allah ya ba waɗanda kuke jinyan su lafiya. Amin. Kuma Allah ya sa ya zama kafara. Amin. Mutanen da suke gaban ku yanzu kungiyar addinin musulunci ne na ƙasar Igon. Wato Islamic Society of Igonland a turance. Mun shigo ne don mu kawo muku wannan tallafi a kowane wata na Ramadan muna zuwa asibitoci da sauran wurare mu tallafa ma ƴan uwanmu wanda suke fama da halin rashin lafiya. Congratulations. Kuma mu musu addu'a mai na samun sauki. Ƙarƙashin shugabanci ko kuma tafiya a ƙarƙashin jagoranci Alhaji Umar Abdullahi Gale. Muna fata yanda muka same ku kuna fama da su Allah ya ba su lafiya. Amin amin. Kuma Allah ya sa a yi hakuri na abin da yake na jarrabawa. Assalamu alaikum. Sanu kala okay Yes, you can have a sample. It's okay, Mala. Assalamu alaikum. Madam, muna tare ko? Assalamu alaikum. Da farko muna addu'a shigowar mu wannan asibiti. Muna muku addu'a Allah ya ba waɗanda kuke jinya lafiya. Allah kuma ya sa ya zama kafara gare su. Kamar yadda kuka ga mun shigo cikin uniform wannan kungiyar addinin musulunci ne na ƙasar Igon Islamic Society of Igonland da yake ƙarƙashin shugabancin shi Alhaji Umar Abdullahi Gale mun saba zuwa kowane Ramadan a daidai wannan lokaci mu duba ƴan uwanmu da suke asibiti don mu ba su abin da muka iya samu na taimako kuma mu musu addu'a don mun san halin da ake ciki dole mu taimaka wa junanmu don haka muna fata Allah ya ba ku lafiya kuma ya sa jinyan ya zama kafara kuma ya ba ku hakurin wannan aiki na jinya din wannan shine dalilin shigowar mu assalamu alaikum